mujtaba haruna kuma gidan bayi salamu alaika na farkon da ba da girga almujtaba haruna kuma gidan bayi salamu alaika na farkon da ba da girga sarkina ya malikal mulki ka wanzu cikin nazarina zan rubuta ka ya shiga nuna komai ya tabbata da nufin ka cikin sunana ya rabu sallalai malalahu sani ali wa sahabati wa shauti jani wa sayyidatina adamatu ummuna saraini ila amiri zati shugausi zamani radiyallahu anka wa alika ya maulaya shubaban shehu madinatin kace masaya ni dai gare na koda yaushe kai ne na daya komai da kowa a cikin sifar ka ya buya almujtaba haruna kuma gidan bayi salamu alaika na farkon da ba da girga da sallama raina ya gini ginin farko take imani ya biyo shi yasa yayi dango karfin yakini ne yasa gini na karko annabi muhammadini a duniya kai na rako ya mace mawulle kalki irin karabu bayyo ba zai ya kan ba saboda bai raba ɗayan biyu ba ta ko ina Allah bai rage ka komai ba domin kwashi ma din bai kama da kowa ba tauraron kudura isar ka sai dai ko kai a take kowa da ka tsallake shamakai ilman ka ne ya risa cikin ka ya kusanta da kai ya batar da kai ka batar da shi babu shi sai kai almujtaba haruna kuma gidan bayi salamu alaika na farkon da ba da girga tabbatar daidaitar zaciyar ka ta farko ita ta sanya lara gare mu ba ta narko kai da Allah Mahmudu wai kowa ka aiko astaghfirullah sirrin fatai ya sauko inna tafa'a kama ban zama mai laifi ba wace sufa Allah ya shiga ba da suna ba hannunka hannun Allah baɗin ka ba ba kai da shi waye bayanin ban gane ba na tafi Madina zaton can kake da mazauni sai wai silikarni ya bayyana ya katange ni ya ce sahabban mafa inuwar kasin ka gani to wai ina kake yaya kake dan adana almujtaba haruna kuma gidan bayi salamu alaika na farkon da ba da girga warai an ce rasulallahi siri amma ku tambayi jibril kar ku dau zayi
waye yake aiko shi a gare ku yayi shari da idansa ya ga sanin da ya gaza cikin mahi. Mai ci da cin Allah ba abin da ba kai ba, mai gani da ganin Allah baka so su kai ba. Nai tambaya har yanzu ba su ba na amsa ba, mai ido ya gani wanda ba kai ya kalla ba. Managarcin jagora wani ka bai kai ba, in ka kaɗan ya zan wani ba zai yi motsi ba. Sufar ka ce sufa sunan ka shi ne a gaba, a cikin kowane iko ko ban doyar ba. Alimci tawaruna kuma yi gidan bayi, salama alaika na farkon da ba da girga ba. Tun babu mintaye ka tabbatar da akwai katun baba sade, ka cinye aikin kan mun ka ta tashi tsaye, ka zama dalilin kullum zuciyar sufaye. Dan Amina ta yi farka ba ta wuce manufa ba, kuma nubuwa a gare ka ba ta ƙara komai ba. Ka girma yanayi lokaci ba zai ɗauka ba, babu wani iko wanda baka ba shi rata ba. Annabi isar ka isa ce tince domin gano, hankali in ya bace cikin ka sai an tono. Wallahi komai na ci annabi ba ka sano, bayanar ka ce uyan ka imani ya danno. Alwiji tawaruna kuma yi gidan bayi, salamu alaika na farkon da ba da girga. Sitirar rufe tsiraici ko wasa ka ya tsira, mun fi kowa laifi garabun fili karara, saboda kai aka kyale musayyadin da bushira. Wahadaniyar ka cikin Allah ta fita kowa. Tambar ya cika sama mai madafan girma, in ka motsa Allah ya ce me kake nema. Burin ilawa ko da yaushe ya yi ma a cikin abin da ya ɗarse daga kai abu nema. Yara matillin alai na baban kowa, shugaba ko Allah da kai ya ɗebe kewa, kai yakewa yadda ka so a cikin gaggawa. Kowar tsaya a gabansa dole sai ya yi jewa. Almiji tawaruna kuma yi gidan bayi, salama alaika na farkon da ba da girga. Na tabbatar da yawar ka ya masoyina, tunda cikin kayo na gane ya sunana. Me zai saka a gaban ka in furta ban kwana,
bayan ta ko taina kai ka share kugana. Mai tsayayyen iko wurin san kana tsinko ya madini fardu gare ni ka karin taimako bancin akwai wani abu da za ya zami tsaiko a duniyar himarka ya jaka dan farko. Ya majigina ne kaunin gado ruwan rauna annabin ka ne imanin da ya sai da ganina na kasa alfatu kar a duba laifina a dubi kaunar da take tabbasar ruhina. Alimci taruna mai gidan bayi salamu alaika na farkon da ba ta gida bari tuminal shiraki wa sharki wal wujudi bi hufi rasulallahi fil wujudi wal qurbi salamu tuminal agarada kilas wajati lirabi wa ani zara gaini ma al wujudi wa amda khairal kalki kadima bami wa yazkuru ruhi wasiri kazalili kafani kauni shairal babi kadima bikidimati khairal kalki fara ani ali wa ka abu wasanu unila karamata bimadika ya mamul fi jari wal gaibi wa inni fi asr al jahalat wal hawa lama diku fi halat al basd wal gaibi yufaritu anni kull kaid wa ansari bidaisatin am adha yansani fi alayhi salatu llahi summa salamu salatan turayina ila zikr wal hubbi alayhi salatu llahi summa salamu wa yazkuruni lil muqtaru ya kadimi alayhi salatu llahi summa salamu yudhiru ali summa nasbi kazaturdi alayhi salatu llahi summa salamu wa yashkuru sa'i wal muhaymin li alayhi salatu llahi summa salamu wa yusqini al mahmud bil munhar al azbi alayhi salatu llahi summa salamu salatan ana baqa ma al yumri wal kisbi alayhi salatu llahi summa salamu min al abd abdillahi lin nasir rabbi alayhi salatu llahi summa salamu ma al ahli wal awladi wal ali was sahbi